na wuce wancan nan addu'a. Gwada tarewa mana. Ku gwada tarewa mana. Chinese ku yi faɗan wuka, ku yi faɗan wuka, ai faɗan wuka. Kan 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 kan. Kai jaki dan bu. Can kan. Kai Van Damme dan bu. Well done dan bu. Saresa. Kai Van Damme dan bu. Amita bacca. Kan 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 kan. Ya soke shi a ƙasa dan bu. Magana subscriber. Subscribing. Magana subscriber ba ku haye. Ba ku haye. Suna yi? Suna yi? Kun daina mana subscriber ko? Saboda mu ba mu kai amana ba ko? Ba komai. Ɗaukaka na Allah ne. Mu ma? Hello. Na wani addu'a. To, a ci gaba da aiki.